Ministan harkokin cikin gidan ƙasar Saudiya Abdulaziz bin Saud ya jagoranci bikin yaye sabbin askarawan da za su yi aiki a ɓangarori daban-daban na tsaron ƙasar. Waɗanda aka yaye sun gudanar da wani atisayen da ya burge kowa a wurin bikin, inda suka gwada nagartaccen horo da ƙwarewa da suka samu. A bana ƙasar Saudiya ta horar da jami'an tsaro sama da 5,000. A jawabin da ya gabatar, daraktan tsaron ƙasar Janar Khalid Al-Harbi ya ce waɗanda aka yaye sun sami cikakken horo a fagage daban-daban, sannan askarawan za su yi aikin samar da tsaro da suka haɗa da cikin garuruwa da manyan hanyoyi da tabbatar da tsaro lokutan hajji da aikin umra. Jagoran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya Chief Ahmed Bola Tinubu ya karyata jita-jitar da ake yadawa cewa ya je jihar Kano don kai dauki kan yadda gwamnatin ta APC a jihar za ta sake lashe zaben da ake shirin gudanarwa a ƙarshen makon nan, bayan da hukumar zaben ƙasar ta sanar da cewa zaben jihar Kano bai kammala ba. Hakanan Chief Tinubu ya ce hotonsa da na gwamnan jihar Kano da yake neman a sake zaben sa ƙarƙashin jam'iyyar ta APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ake yadawa a kafafen sadarwa na zamani tsohon hoto ne wanda ya dauka a shekarar da ta gabata lokacin da Gandujen ya je ziyara a jihar Lagos. Faransa ta ce za ta yi amfani da sojoji domin murƙushe masu zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa da kuma tsauraran manufofin gwamnati akan harajin ƙasar. Wani mai magana da yawun gwamnati ya bayyana cewa sojojin za su sa ido sosai don ganin an hana ɓannata dukiyoyi da masu zanga-zanga ke yi a gangamin su na mako-mako. Wasu dai na sukan matakin da gwamnati ta ɗauka na shigar da sojoji cikin harkar zanga-zanga maimakon 'yan sanda kaɗai wanda doka ta baiwa dama. Sai dai kuma gwamnatin ta Faransa ta ce bijirewa 'yan sandan da masu zanga-zanga ke yi da kuma yin fito na fito da su ne yasa gwamnatin za ta fara amfani da sojoji. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta gargaɗi masu sana'ar kifi da sauran 'yan kasuwa da su guji taimakawa 'yan ƙungiyar Boko Haram ta kowace irin hanya, don haɗin kan nasu ne zai taimakawa sojoji su samu nasarar murƙushe 'yan tada ƙayar bayan. Kwamishinan Shari'a na jihar Borno Kaka Shehu ne ya bayyana haka lokacin da sojoji ke mika wasu manyan motoci guda 7 da suka cafke makare da kifi da ake zargin za a kai wa 'yan Boko Haram din ne. Gwamnatin jihar Borno ta kuma umarci ƙungiyar masu sana'ar kifi da su wayar da kan 'ya'yanta kan baiwa sojoji cikakken goyon baya wajen ganin yaƙi da Boko Haram din ya samu nasara domin samun tabbatacciyar zaman lafiya. Mummunan ambaliyar ruwa da ta faru a wasu ƙasashen kudancin Afirka ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 300. Mutane kusan miliyan 1 kuma suka rasa gidajensu. Ambaliyar ta shafe gonaki da gidaje da gadoji tare da salwantar da dukiya mai tarin yawa. Mutane a ƙasar Mozambique da Zimbabwe na cikin mawuyacin hali sakamakon ambaliyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana shirin kaiwa waɗanda ambaliyar ta ritsa da su ɗaukin gaggawa. 'Yan kungiyar Taliban a kasar Pakistan sun kai hari kan wasu dakarun kasar da ke kula da wani wurin binciken ababen hawa a yankin Labarai na lardin Balochistan, inda suka halaka 6 daga cikinsu. A wata sanarwa da Taliban ɗin ta fitar jim kaɗan bayan harin, ta ce harin na ɗaukar fansa ne saboda kashe mambobinta da sojoji suka yi a wani wurin bincike kwanakin baya. An samu sauƙin tayar da ƙayar bayan 'yan Taliban a ƙasar Pakistan tun bayan tsauraran matakan da sojoji suka ɗauka akan 'yan kungiyar a shekarar 2014. Sai dai lardin Balochistan har yanzu na fama da hare-haren 'yan kungiyar ta Taliban.